Assalamu alaikum masoyana maza da mata. Sunana Fatima Isa. Wata kuka fi sani da mommy anguwar Rimi, ƴar Kwalisa. Masha Allah. To muna kira ga masoyanmu maza da mata. A bisa ba ku hakuri da zamu yi. Da ba ku ganin wasu ayyukan mu. To insha Allah cikin wannan watan za ku ga sabbin abubuwan mu kamar yadda muke muku a koda yaushe. Ni na ku sadike zaki muna matukar ba ku hakuri sosai. Haka zalika mun shirya muku sabbin shirye-shiryen mu masu dadi fiye da wanda suka fi dadi. Na san cewa kuna ta ganin maganganun mu kowane lokaci. To dole sai an ba hankali domin a fito da mu. Kusan saboda yanayin acting da shooting da wasu abubuwa da za a fita ba karama abu bane. To dole sai mun zauna mu yi nazari mai kyau domin mu kawo muku shirye-shiryen namu wanda zai gamsar da ku domin har ma sa wajen ne domin jinin sai sauka. Amma muna muku kwanta da ji mai girma domin ma kara muku wani albashir na shirye-shiryen mu da muke tunanin farawa. Mai dogon zango wato CD Swift din muke nan insha Allah su ma duk a cikin wannan watan shidan nan muke so mu fara zuwa watan bakwai insha Allah za mu gama su amma a cikin wannan watan shidan insha Allah za mu kawo muku wasu da dama za mu dauka za mu fara sawa a cikin wannan watan insha Allah muna mai kara ba ku hakuri mun sani cewa kuna nan kuna jira kuma ƴar Kwalisa ita ma kake ta tagadi kullun tana damuna ta ce ya darata ya baza a shooting bane baki zaki shi ma ga baki dan su da na san cewa fuskokin da ba ku yi bane a gurin ku mun san kuma kuna tare da mu 100% insha Allah ba za mu ba ku kunya ba shirin da muke muku mai karfi ne shirin da muke muku ya fi nada shirin da muke muku muna san ko masu hawan ne dinin su zai sauka wannan shekara insha Allah za mu ba ku hakuri mu da muna mai kara ba ku hakuri da ku yi hakuri insha Allah shirye-shiryen da kuka ga mai jinkiri to ba wai na wasa bane muna zuwa muna ƙara bude kwakwalwar tamu ne da mu ƙara kuma idan Kwalisa sha'anin karatu wani lokaci ka dan tsaye da abubuwan ka san abu ne alƙalba nan ta fakidi ta ba karatu haka ake cewa ko to insha Allah ya Kwalisa ku yanzu mun samu ta dan free yanzu zamu ci gaba da aiki kamar yanda ya kamata ƴan Kamaru Ghana Saudiya Chadi Nigeria kasar da muke kenan da dama mun san kasashe da dama muna san kira muna jin text don kuma muna ganin sakonnin ku insha Allah za mu share muku wayan hawayen ku ku yi hakuri ku yi hakuri ni yanzu za sai na dawo da ke zaki da ƴar Kwalisa ta ku muna tare da ku amma muna so a ƙarshe me za ki ce musu ƴar Kwalisa dan na wannan subscribe muna tare da ku da ribi sai ke zaki me za ka ce to ni dai ina muku fata alkhairi dukkanin dimbin masoyan mu na duniya gabaki daya Allah bar mu tare ku sa ido kuma ku zo na a gaban wayoyinku domin in muka saka muku sabon shirin mu zai iso gare ku mun gode